Yeah, but man never back down. Always on the movement, man never sat down. Whole game on a lockdown. Man on fire, man never come down. Never let my guard down. They wanna see me gone, but man never lacks out. Ita ce na ga an farki wallahi kuma na nemo ta Instagram ne. Na rantsi ma da Allah. Kai ka gani? Kai ba karamin bawo bane wallahi. Wai ya zai yarinya da gani an farki kace wai ta ya to gane ta ne. Opera, wannan dan uwan naka tafki ne. Ta ya za ka ga yarinya a Instagram a mafarki kaga kana cewa wani ka ganta wani. A ba ga maka mafarki gaskiya ne? Ba ku gane ba. Ita na gani real ita gani a mafarki na. Wallahi to ga maka mafarki gaskiya ne? Wannan dan uwan naka sai ka je kai ta biye shi. Ni ba zan iya biye shi ba hukunci ne. Ya kore ko? A wani ya kore ma na ba shi da. Ai ya za yi ya tukai ya za a ce yarinya da gani a mafarki ka ga mata Instagram ku ce ta yaya? Ni makaho ne ko ni ban da ilimi ne? Gaskiya dai kai makaho ne. Kunu ne a idan kan naga. Kunu? Ka manta kunun kan wane? Gaskiya to ai dama ya fudo. Mic check 1 2 3 Allah ya raba mu da mugun iri sana ta man kallon ayaba ni kuma ina musu kallon biri ba mu biri kiri bidiri ba su taba gani ba suna ta kallon mu wani iri yana na da white blood cells hematology sun ce ina da farin jiri yo wait suna toshan hanya wait suna hana mu bara'a wait suna hana mu sana'a wait suna hana mu sadaka. Hello? Likita, kai yaro ya aka yi ne? Yanzu aka gani a Kano. Kano kuma? Kana ganin gudun ya isa ka ko na wuce Maiduguri? Wa kai ka Kano? Ni mana, da kafa ta na taba Da kafa kuma? To ta yaya? Likita ba na sawa kafa. Kai kace ne gudun kilomita 200. Yanzu kai dan nace za ka yi gudun kilomita 200 exercise sai ka kama hanya ka tafi Kano? Kwarai kuwa, da ni a dokata ba na kauce ka'ida. Ka fahimce ni ka saurare ni ka ji, saurare ni. Ka fahimce ni? Tunda haka ta kasance, ka nemi mota ka dawo. Exercise din ya kare. Ka nemi mota hawa ba kar ka tafi ka da kama ka nemi mota ka dawo. In ka zo sai ka kira ni ina nan. Gado. Kada ji mana. Kada je kanan gidan ka sai ana kiran ragade yawa. Wai yana zuwa. Yawa, very good. Nagode. Ni wai menene ne ina tabbaci ne kana ta damuna ne. Kai maza harka na kawo madalla. Ka zo ai harka. Wallahi ka cika damuwa wallahi dalla ka cika damu. Ni menene ne? To faɗa mun menene? Ka zo ka ji na military nawa. Friend nan. Na kawo masa harka yaran na gada masa yadda za a kawo hidima a samu karuwa a samu hanyar samun kuɗi amma ganin yawa ta muka sa ido amma zan kai kana gane ka gane shi yasa an kawo maka wannan harka to yanzu me ya kamata yi hidima ce ka gane ko wanda ba a san tsoro a cikin ta wanda kuma ake son wayewa ka gane ko wayeyin mutane gaske to ai ni babu ruwa da ai ko kidnapping ne zan yi inda zan samu kuɗi. Salamu alaikum. My brother. Shi sa kace burge ni. So da kai kaga baya murfi. Shekara nawa? Shekara nawa ina da digiri na a hannuna tana ƙasa amma babu abin da ya canja har yanzu. Ka ji mai wayewa to amma shi wancan wawa wai shi sai ya bi doka da oda. Kasan nan zaka bi doka da oda. Kasan nan? Yanzu ka shirye da kenan. Ni a shirye nake. Za ka yi hidima? A shirye nake ko yanzu nan ne a shirye nake. Very good. Lallai ina tambaya, ba ku ga shanu na guda 10,000 ba sun wuce ba? Kai, giwaye nake faɗa guda 10,000 sun wuce. Kai wannan kai kama da biri. Sabon zai ya zo ruwa. Misala na gobe. Kai ready. Da safe za mu je mu fara har yamma muna kan hanya. Ka gane? Wannan ina so in koya maka yadda ake American parade. Shine haka. Wannan shine American parade. Ka gane? Wannan kuma shine Ghanaian parade na 'yan Ghana. You get it? Got it. Shine haka.
shine guardian parade ko kuma Russian parade shine wannan haka left right left above 70 years old man. wannan shine mai Russian parade saboda haka wannan aiki ba aiki ne na gaske ka gane ko saboda haka dole ne idan mun zo filin daga mun zo train mun zo aiki kana kira na monsa ba wani wai ka gane ba wani kado ba friend ba wani body kawai sunana monsa Aha, ni ko general kace in kira ka zai kira ka ne ni dan samu dan karansi na ni ba da mata. Very good my brother. Saboda haka dole a kuka. Ka gane ko? Idan ka shigo fili irin wannan ka sani cewa no Messi ba tausayin kowa. No fear, no Messi. Ban san kowa ba babu wanda na sani. Correct. Da wani dan karkara ne. Ka nuna cewa ma wannan aiki da kake wai kawai kai din kai ne kuma aiki kuma ka tuna gani kawai ba sani ba sabu ba ka san kowa ba. Sai cincis. Very good. Ka yi ready ai? I'm ready. Mu dan yi rihazar na Murad kuma ka gane. 1 2 cha cha rikita Cha cha rikita. cha cha rikita cha cha rikita I do like this I do like this. I do like this I do like this. I balance well I balance well I do like this I do like this oh jabe Oh. Mansa I go the chow ya ce ragade attention attention sayara tana zuwa wata sayara attack remember no Messi No Messi. ba sani ba sabo attack him right now go be there now hey you are very stupid you want to shoot yourself I'm sorry since you are part of the spectacle gini yau ya musu wayo manaja da ya dau city yace yau zai kashe macho jama'a suka cece shi Barista ya aka ne? Uga? Ya ake ci ne? Lafiya lau wallahi. Kai ne ka zama haka? Ai tallahi ba. Ai sa ka samu aikin force ne ban sani ba. Wallahi tallahi ai kusan abin da ya sai a hankali wallahi tallahi. Wallahi. Sorry, hold on. Hello, ya bestie, Alpha. Bestie, ba za ka zo ba ne wai? Alright, sorry, ina driving, zan kira ki. Okay. Okay. Yarinya ne haka na ji muryar ta mai daɗi haka. Wallahi bestie na ne ai. Ha ba da Allah kan aike ya picture da Allah. Ha ba da Allah. daga dai ba shi da hankali ba ya za a sashe zai aiki kuma ya zo suna wani tafawa daga yamma mai alamuwa kamar wannan kawai taɗi masu ke ba kai na zai ɓata mu aiki ba zan bashi ba he goes to the work ne bi ziga Wannan ai kroshin ogana ne ai. A haba da Allah. Wallahi da ai yana wasan ta ai. Kroshin ogana ne ai. Wai ne ogan naka friend na ce ai. Mutum ya taka da monsa. wasu mutum ya ta kuma kai zo kai wannan ina kasan shi ne Abokina ne ba, kawai ba hamaye ba. ta ya santa yau labarin da shi Bai sunta ne ba. haba Allah, ya santa ya santa. sai ba A gaba na fa yanzu ke wayar. kai kana da matsala kai da zaka aiki kuma ka zo kana magana gani Kai da zan taimake ka? haka ne Oga, ka ji wai ofisa ho bai yadda da kai fa. Kamar ya. Da wallahi wai yar maganar wannan yarinyar ne yake cewa bai yadda ban ce to da Allah taimaka ka kira mana ita mana mu ya dan ji da gaske. Normal ne ai. Dan ji ai. Wada ba. Obusa. Ka ji. sa hands free Dala bestie in kana tawa ka fito min da ice cream. Please. Alright, to kai ki da mu bari ga nan ma zuwa gidan ku yanzu nan. Okay. Alright. Ya. Na ofisin nake. Ai gashi nan ma su ma. Su ma kuma? Ai ka ji sa akan wannan yarinyar ma zai iya mutuwa ma. Kai. Subhanallah. Ba ci ko zan tashi shi.
ba shi kawai zan yayyafa masa ruwa zai shiga kawai ka tafi kayanka shiga kawai ka tafi kayanka ba damuwa ka bar shi shiga kawai ka tafi